biya. Sun goyar da kan kuma na. Yake ba baya son wasa. Kasa da kanka aka ce. Mai gida zai fara bayani. Kai zo nan. Nan ba babanka nake so ka bani. Ko ba za ka faɗa ba ne? Zan faɗa 065 Ba za ka faɗi ba ne ba? 27 84. Muna saka kawo mana naira miliyan 5. Take a yanzu in kuma kawo mana shi ba za mu masa eya ne kawai. Tau mai gida, tau mai gida. Shi mai gida. A baka sai ta Allah ta yi. Kai, ido na yana jin motsi ka. Waye ne a nan guri?